hazi biba, wannan biba ce, wa inda biba da jajin biba tana da kaza. Abokina karatu ake ne? Ya garin ne. Ya uwa. Abokina kai karatun larabcin nan baka gajiya. Bari to yaran ma'aiki ne, ai dole mu iya shi. Ai abokina Allah da mu wata tambaya gare ni. Ka san kai ne ma abocin karatun larabcin nan. Dan Allah menene sunan butatti da larabci? Ka san kai ne abocin karatun larabcin nan. Alhamdulillah, masha Allah, butanti. Alhamdulillah. A kan mukalla. Na'am. Shekaru da dama. Na'am. Shi ne yake dafawa Fahad sarkin Makka ti. Masha Allah. Kada mukalla muna tambaya. Tafaddal. Ya sunan butanti da larabci. Na'am. Wato ainihin sunan butanti da larabci kana ai kiransa da buta'alati ko kuma ka ce butan latina. Kai, ashe aka amso shi nake da wuta.